Salamu alaikum. Sunana Abdulhamid Abdulkadir, wanda aka fi sani da AA Ɗanjin Mai Kabuga, daraktan fina-finai, sannan daraktan wannan ƙayataccen shiri da kuke kan ganinsa mai suna Hubbi. Masu kallon mu, ku shaƙata da wannan. Yau mun zo muku da wani sabon salo wanda ba ku saba ganinsa ba. Shekarun ƙasa da shekarun sama ne aka haɗu. Ku kalle mu. Ganin ki na san dai farin gani ki zana baiwa soyayya na ji na gani. Na amince da kai mai suna, na amince da kai ni ma zana zauna da kai, ba ni barin ka duk wuya tsananin fama, dan ina ji da kai soyayyar ka ta riga ta yi mun girma. Ni a yadda nake ji ba zan rayu ba. Ni ma haka nake ji, idan babu kai ba zan more ba. San ki ya taɓa ni ya suma ni karki ya dani. Dan da ka tuna ni ka kira ni za na zo gani. Tallafin hakan ki bani ki raba ni sayani. Ko ta ko ina ka yi wa zuciya ta rauni, ba za na canza ba. Ko ba kyanan na kan jiyo motsin takunki, idan na bi samu sai in gano kwana iske ki. Na kama da kauna zuciya tana shauƙin ki. Ina ma dama a ɗaura aure gobe a ce amarya. Idan ranar na cika burina, nayi aure na shiga ɗakina, jin daɗi gani da angona wanda yake so samun raina. Nayi aure gani da shi tare, gani da shi tare. To kwantar da hankalinki kamar yau ne, zaki gani da ke gaba ɗaya mun jo ne. Kullum zaki kwana to a gidana ne, cika burika a fannin soyayya. Dan da ka tuna ni ka kira ni za na zo gani. Dan da ka tuna ni ka kira ni za na zo gani. Masha Allah, da fatan mun nishaɗantar da ku kuma kun nishaɗantu. Idan Allah ya kai mu ranar 23 ga watan 4 na wannan shekarar ta 2026, za mu dawo haska muku wannan ƙayataccen shirin namu mai suna Hubbi a YouTube channel ɗinmu Hubbi Hausa TV. Ku biyo mu don ci gaba da kallon episode 5 na wannan fim ɗin. Na gode. Assalamu alaikum al'ummar Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Alhaji Rima Ɗanzaki, shugaban shahararriyar cibiyar hada magungunan gargajiyan nan ta Ɗanzaki Herbal Home and Cure Center. Cibiyar da ta shahara wajen hada magungunan gargajiya, sassaƙe da sauyoyi da kuma ganyayyaki. Kamar yadda kuka sani a wannan karan ma sun sake yin bincike akan irin larurori na zamani waɗanda suke damun al'umma. Cibiyar Ɗanzaki tana kira ga mutanen da suke fama da larurar jan sanyi, maza da mata. Da yawa mutane sukan kasance a cikin larurar sanyi amma ba su sani ba. Ta hanyar sanin alamominsa shine kadai zaka iya sanin cewar ka kamu da wannan ciwo. Ciwon sanyi shine ke sawa idan mutum yana fitsari ya dinga jin zafi, ko kuma fitsarin ya dinga zuwa kaɗan yana raguwa idan ka gama fitsari, fitsarinka ya dinga canja launi, ko kuma idan ka gama fitsari wani abu ya dinga biyo bayan fitsarinka. Ɗa namiji ya dinga jin zafi idan ya zo inzali akan mazantakarsa. Yana ɗauke sha'awa ga ɗa namiji baki ɗaya. Rashin ƙarfi ko rashin kuzari a yayin
mu'amala da iyali. Yakan iya sawa sinadarin ka ya dinga raguwa ko ya dinga sawa mazantaka ka tana motsewa tana komawa ciki. Yakan haifar da kuraje masu fashewa. Hakan yake faruwa ga iyayenmu mata idan sun zo ganin bakon su zai kasance yana zuwa yana daukewa ko kuma yana zuwa musu mara su ta dinga musu ciwo mai tsanani ko ya dinga zuwa guda kan hana su samun rabo. Idan an yi aure a ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da samun karuwa ba ko kuma idan an samu ciki ya dinga yawan barewa. Baya ga haka akwai mutanen da suke samun matsala ta bari ɗaya daga jikin mutum ya daina aiki. Akwai mutanen da suke fama da matsalar lalurar jijiya wanda zai kasance mutum baya iya tafiya mai nisa sai da sanda ko baya iya tafiya mai nisa sai ya zauna ya huta ko kuma mutumin da baya iya daukan abu mai nauyi da hannunsa. Wannan cibiya ta dan zaki har Kano za a same mu a Brigade Sabuwar Kasuwa, a jihar Lagos za a same mu a Obalande by Ajani Street, a jihar Nasarawa za a same mu a Nasarawa Egon kusa da gidan mai a unguwar Areshi, a Zaria za a same mu a Dogarawa kusa da Sakatariya ko kuma a lambobin wayar mu kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Muna aika sakon maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode sai kun zo.